Ki kasance mai yawan ibada ‘yar uwata, mai ambaton Allah, babu dare babu rana. Ba wai ki kasance mai yawan zuwa wajen bokaye ba, ki je yanzu, ki je anjima, ki je gobe, ki je jibi. To ki kasance mai yawan naci, ki ta addu'a, ki ta addu'a, ki yi addu'a, ki kuma ƙara da addu'a. Idan har kika riƙe addu'a a rayuwarki, kike dinga yin ta ba dare babu rana, to ina tabbatar miki da zaki sha mamakin abubuwan da zaki dinga gani a rayuwarki. Amma idan kika sake kika kama boka, nan ma kuma duk abin da ya faru da ke, to ki kuka da kanki. Ba wai ki zo kina cewa ai ni kaza da kaza, kaza da kaza ya faru da ni ba. Kawai ki ji tsoron Allah ki kuma kama Allah ‘yar uwata.